tsaye daga cikin unguwar Kofar Nasarawa, yayin da mai girma kwamandan Hizba na jihar Kano wato Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa ke shigowa yayin yin ta'aziyya ga mijin wacce aka kashe tare da ‘ya'yanta, wanda wasu ɓata gari suka cikin gidan suka kashe. Za ka ga girma Daurawa ya shiga tafiya inda yake gaisawa da mamaciyar da ‘ya'yanta. Yadda ake gani wannan uwa namu da ake tare da shi Malam Haruna Bashir, da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ibtilai a wannan rana ga shugabanmu ga jagoranmu babban kwanan Hizba na jihar Kano ko uba a gare mu Sheikh Malam Ibrahim Daurawa ya kawo mana wannan ziyarar ta'aziyya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Kamar hannuna na wato hagu akwai Yusuf Ibrahim wanda shi ne unguwar Kofar Nasarawa, sannan akwai babanmu wanda shi ne limami na wannan unguwa Malam Dan Dabo da shi ne limami na wannan unguwa, sannan akwai sauran da ta unguwa da suke tare da mu a wannan wuri. Ita ce mahaifar shi wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan ibtilai. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Za ka samu ce kalmomi na neman albarka da kuma addu'a da wajen jagorar namu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa akhlifna khairan. Kowa ya san tashin hankali da al'ummar musulmi, ba iya na wannan unguwa ko na wannan jiha ko na wannan ƙasa, sabbin duniya. Wannan labari ya girgiza mutane saboda abu ne ba a taɓa ganin faruwar irinsa ba. An ta yin abubuwa da rashin imani daban-daban, amma wannan nau'in rashin imani ya bambanta da kowane. Shi yasa ya tada hankalin duniya. Wata kafa da kashina ta yada labarai ta duniya ta yi magana kan wannan. Kuma shugaban kasa da kansa shi ma ya fito ya nuna alhini, mai girma gwamna ya fito ya nuna alhini. Malamai da nake ta waya da su daga ko'ina daga kasashe mu suke ta yi wa wannan wato nuna alhini, domin duk mai mata, duk mai iyali, duk mai family idan ya kwatanta abin da kansa ya san wannan ba karamar jarabawa ce. Mata a cikin gida sai kuka su, yara haka, masu iyali sun san an gaba da jarabawa, amma komai Allah ta'ala ya kawo shi na jarabawa. Haka Malam Haruna Bashir, wannan jarabawa kai ta shafawa. Kaje da yadda al'umma suke ta cincirundo, suke ta nuna alhininsa kan wannan jarabawa da same ka ta same mu. Muna fata za ka game da al'amarin da zuwa ga Allah. Wannan iyali naka sun yi shahada, kuma muna fata yanzu haka suna cikin kyakkyawan sakamako. Mun annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana duk wanda aka kashe shi bisa zalunci ba tare da haƙƙin komai ba yana cikin waɗanda suka yi shahada. Saboda haka kai asarar iyalinka ba, wataƙila ma Allah ya ga dama cikin ‘ya'yanka ƙanana kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, za a ba wa ƙananan yara su yi ceto ga iyayensu ranar kiyama. Yanzu kai kaɗai ka rage musu duniya. Allah cikin rahamarsa yana iya zama dalilin da zai sa waɗannan yara zama dalilin shigar ka aljanna da samun rahama da jin kai a kai. Za ka kanka dora wani abu, ci gaba da haƙuri, ci gaba da juriya, ci gaba da tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shugaban mu, jagoran wanda da shi muke koyi. Amma irin sanda Allah yake masa, babu wata halitta da Allah yake so kamar manzon Allah. Babu wani mai daraja kamar manzon Allah. Babu wani mai girma a duk halittar Allah kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma kaga sai da aka jarrabe shi da rasuwa kala har kala 10 daban-daban. Da farko
mahaifinsa tun kafin ya zo duniya Allah ya ɗauki ran mahaifinsa. Na biyu mahaifiyarsa tun yana da shekara 6 Allah ya ɗauki ran mahaifinsa. Na uku kakansa yana da shekara 8 Allah ya ɗauki ran kakansa. Na hudu wanda ya kula da shi ya kula da riƙe shi Talib na ɗan shekara 50 Allah ya ɗauki ran. Na biyar matarsa Khadija wacce take sun zauna tsawon shekara 25 Allah ya ɗauki ranta. Na bakwai yarsa ɗansa Abul Qasim Al-Qasim Allah ya ɗauki ran ɗansa Al-Qasim, ya ɗauki ran ɗansa Abdullahi, ya ɗauki ran ɗansa Ibrahim, ya ɗauki ran matarsa Zainab, ‘ya'yansa mata duka sai Allah ya ɗauki ransu. Manyan sahabbansa su Hamza su 70 wajen yaƙi guda da alƙararsu, ya tura sahabbai guda 70 su je su isa da sako aka musu bantan ƙauna, duka aka kashe su 70. Kaka anan suna sai ce babu wanda ya fi da jarabawa ne. In ka ce a maka rasuwar mahaifi an masa, ka ce a maka na mahaifi an masa, ka ce a maka na kaka an masa, ka ce a maka na anyi an masa, ka ce a maka na yaƙa maza an masa, ka ce a maka na yaƙa mata an masa. Lokacin da ya koma ga Allah a Fatima kawai bai yi. Kaga shi sa aka ce duk sanda jarraba ta sami da duk da tana tawa sai ta kuta so. Kaga muna fata wannan abu da ya faru Allah ta'ala ya baka hakuri ya baka juriya ya cire maka damuwa musa abu ne mai wahala iya mantawa da wannan al'amari amma Allah kawo maka sauki a ciki. Allah kuma ya sa wannan bayan Allah sa su cin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi ta'addanci nan kuma muna roƙo muna fata mai da na faɗa cewa ya ayyuka guda hudu. Aiki na farko shine na 'yan sanda. 'Yan sanda suna da suna ƙoƙarin su wajen danke da binciko da bankaɗo da gano dukkan waɗanda suke hannu akan wannan ta'addanci. Muna roƙon Allah ya ba wa wannan hukuma da 'yan sanda da jami'an tsaro su ci nasara akan kama duk waɗanda suke da laifi a cikin. Sannan na biyu sun gama bincike to kuma alƙalai suke tura. Kaga abu ya koma hannun alƙalai. Yanzu na ga wasu ƙungiyoyi daga duniya marasa imanin nan sai sun turo sun ce Allah ya. Wanda haka aikin alƙalai da lauyoyin musulunci su tsaya su tabbatar da cewa an yi shari'a an kuma tabbatar da in laifinsu to an gama nasu, da alƙali ya tabbatar ya samu waɗannan da laifi kuma ya yanke su hukuncin kisa da abin da ya rage saura gwamna. Muna fata gwamna shi ma zai aiki wani abin tausayi ba za a bari ya wuce haka. Gwamna insha Allah za mu karfafa masa gwiwa. Mun san kasashen turai suna yin ca a kansu cewa kasa sa hannu akan aiki sa, amma za mu karfafa masa gwiwa mu jajirtacce ne insha Allah za mu tabbatar da cewa waɗannan da suka yi ta'addanci nan babu wanda ya kubuta, babu wanda ya tsira, babu wanda aka kare hukunta su yadda ya kamata. Saboda haka iyalai lokacin da aka ce an fara shari'a a sa ido, lokacin da aka ce an zartar da shari'a a sa ido, aka ce an gama ana jiran gwamna to mu ca mu je gidan gwamna nuna masa abin da muke so ya mana, ya tabbatar da an zartar da hukunci a kan waɗanda suke Al-Qur'ani in dai ba a hukunta masu kisan kai to fa za a ci gaba da wala kun fi kisasi hayatu ya ulul albab. Rayuwa tana cikin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya kashe ganganci wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan jazaohu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa ajjalahu adhaban. Zaka Allah ya faɗa Al-Qur'ani da suka kashe mu'mini da ganganci Allah ya fushi da su, Allah ya tsine musu, Allah ta haɗa musu azaba wacce ake kima. Ana so a dakatar da waɗannan abubuwa da ake gani suna faruwa a ƙasar mu gaba. Yanzu nan na kira wani malami shi ma an kashe masa ɗa. Wani Dr. Aliyu Ibrahim ɗansa ya ja yi digiri a kwamfuta, ya zo ya buɗe gurin koyar da kwamfuta. Sai makwata suka ce da Allah ga 'ya'yanku suna zama banza don Allah ka daga koya musu.
sai ya ɗauki yara 5 ya sa su a shagon nasa yana koya musu, sai ɗaya daga ciki yana shaye-shaye kuma yana masa ɗauke-ɗauke, sai ya ce to kai ka daina zuwa, waɗannan hudu su ci gaba, amma kai tunda ka ƙi ka koyi sana'a ka. Shi kenan yaro ya tafi kuma ya ci gaba da harkokinsa. Mahaifiyarsa zai kai unguwa sai ɗauko ta mota sai tsaya bakin shago ya ce ta jira shi zai shiga shago da gani ake ci. Shigar da sai tare da yaron ya mai kawo kana bayan kai nasa da mai ka shi ke ya kawo kici sai ɗauko almakashi da sai caka ma mahaifiyarsa tana mota tana zaune tana jira ɗan tafiya su ƙarasa gida ta ka fito da shi da almakashi a kirji jini na zuba kafin a ji asibiti yaro ya ce kwanan nan ya aure da sati 2 da ya aure shi kwanan da ya samu aiki gwamnatin tarayya. Kun ga irin waɗannan matasa suka lalace suka tabarbare kullum na faɗa ba ilimin addini ba na muhammadiyya ba sana'a ga shaye-shaye ga rashin kunya abubuwa ga rashin tarbiyya. Kuna ga waɗannan abubuwa sai mun ƙara sa ido. Dole a samu community policing din kowace unguwa mu zira ido mu tsaya mu tashin kare kanmu mu tare ƴaƴan mu tare iyalanmu mu sa ido sosai mu haɗa kai a samar da waɗannan kwamitoci na tsaro a unguwa. Duk wani mataki da gwamnati ta sa da ƙa'idodi na mallakan makamai bisa ƙa'ida mu mallaka tsare unguwanni ƙarfe kaza kowa ya shigo ƙarfe kaza kowa ya fita da daddare kenan da rana ma a sa ido. Wanda aka ga ya shigo wuri ba a gasu da shi ba a sa masa ido. Da aka matasa sun yi kokari wajen su ma taimaka jami'an tsaro wajen gano wannan mutane, amma mu dinga sa ido wanda ba mu yarda da shi ba mu yi kotu. Ina fata Allah ya kiyaye faruwar wannan abu gaba. Malam Haruna Bashir Allah ba ka hakuri ƙara kwanta ba da zuciya ka sa maka nutsuwa, Allah kuma ya kawo mafita, Allah kuma ya saka maka bisa wannan ta'addanci da aka yi maka aka yi mana baki ɗaya. Allah kuma ya kawo mana lafiya, kawo mana zaman lafiya, makwabta da ƴan uwa da dangi kan arziki da duka da kakanni da ƴan uwa duka muna ba ku hakuri wanda suke iya da alaƙa da wannan family bisa wannan jarabawa da ta faru. Allah ya kawo mana sauki. Allahumma ghfirhum warhamhum, Allahumma ghfirhum warhamhum wa afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum wa qasirhum bil ma'i wal thalj wal barad wa naqihim min adh-dhunub wal khataaya ma yunqqa thawb al-abyad min ad-danas. اللهم اغفرهم وارحمهم، اللهم ادخلهم في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن، اللهم ادخلهم في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن، اللهم ادخلهم في شفاعة محمد صلى الله عليه وسلم والقرآن. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابعين بينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم أنت خير الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.